Idan kun duba ina nan Maraba Junction ne inda za a gani motocin da ƙyar aka samu ake wucewa dalilin saboda ruwa da ke cikin wannan wajen. Idan kun duba gashi da ƙyar ma motoci suna samu suna wucewa saboda wannan wajen ya lalace fiye da yadda yake tsammani. Muna fatan gwamnati za ta san yadda za a yi a gyara wannan waje tunda waje ne bai wuce kamar mita 20 zuwa 30 ba.